sai dai Allah kawai. So wani abun ya fi karfin dan adam, gaskiya ne. Sai dai kawai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar soyayya. Amin. Kuma Allah ya sa abin da ya faru da kai ya zama alkhairi a rayuwarka. Amin. Da sa annabi. Allah ya sa iyakacin wahalar kenan tun daga duniya har lahira. Amin. Nagode. Nagode. Okay, a madadin Ali Shiko ina son ku taba masa manana. Tanihi. Okay, sannan kuma sannan da zuwa Ismail Bangisa. Wana fatan kowa ya san shi wanda ya fara kawo Adam Zango cikin wannan gari shine Ismail Bangisa. Wala tana muna tare da kuma Salo Premier da Babi Panakin namu kenan. Muna tare da Zabairu. Muna tare da Babi Musa. Wala sannan muna son ganin wani yaro wanda ya yi kautar sunan Adam Zango bisa fage ba tare da lokaci ba. Na ba yaro bane yayi. Bagwari ne na gani. Wala sannan shi na da wani masoyi kuma duk da baya shi abinda Adamu ke faɗi cikin waka. Lacizo ne. Komai nashi na Adamu ne. Wala shi ne wannan. Ga shi nan a gaban Zango. Da Allah ka ta ci gaba ku tattawa mana haba. Wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan dattijan da kuke gani nan ba Bahaushe bane. Na hadu da shi wurin wasanni kala-kala. A wani lokaci da bamu da waƙar Adamu Zango a cikin kilin dinmu shi ya bamu. Ya ce min ni ga wani ke ba je ba ya gaya min cewa shi a tsananin san da yake ma Adamu Zango shi baya jin Hausa amma duk area su gaba daya shi ana kiransa Adamu Zango. Sosai kun ba Bahaushe bane duka karatun su ana kiran shi Adam Zango. In ka kalli wayansa ka shiga cikin repertoire na wayansa dukkan waƙoƙin Adam Zango da fina-finansa komai margide baya cin abin da ke Zango kiba din. Baba. Bonsoir tout le monde. Moi, mon vrai nom c'est Jara Yaya. Mais par rapport à ce monsieur, tellement que je l'aime, il me plaît. Trop dépassé. Trop dépassé. Par faire des comptes, dans mon quartier, le Nigérien qui sont là-bas, ils m'ont surnommé Adam Zango. C'est une scène de